ai annabi ya ce a haifa da yawa tanakahu saboda saboda tanasalu. na ɗaya kenan. Na biyu kuma sun ce ai Allah ya ce duk bakin da ya halatto zai ba shi abinci. Saboda haka ba mu ne za mu hana yara su tashi. Haka ne, zan fara da wannan na biyu. Duk bakin da ya halitto zai bashi abinci. Sai dai idan masu handama suka haɗa abincin dubban mutane suka cinye, kamar tsarin rayuwar duniya da ake yi yanzu. Wato akramakallah, mutane suna buƙatar fahimtar wasu abubuwa. Matsalan hayayyafa da 'ya'ya da yawa matsala ce mai alaƙa kai tsaye da halin da ake ciki na al'umma da kuma wato inda ake rayuwa, watan zamani da waje. Idan al'umma ta zama al'ummar musulmi suna da ƙaranci, suna buƙatan su yawaita kamar al'ummar musulmi a Madina a wannan lokacin, suna buƙatan ƙarfi da yawa da isti'ana da kamar yanzu da yawa daga al'ummun turai, yadda suke shajja a yawan aure da ƙarin haihuwa da sauransu, kada a haifi ɗa ɗaya kawai da sauran makamantan wannan saboda wannan buƙatan. Lallai haka ne ka'idar take. Amma haka kuma idan ya zama rayuwa ce irin ta kaman ƙauye, wadda tana dogara ne da hannu kuma babu nauyi da yawa. In aka haifi yaro tun wajen haihuwansa dai abin da ake nema don a haife shi a karɓe shi ba wani abu ba ne. Dan kila in sun buƙaci dan wani abu, askan da aka yanke cibin kakan shi ko yayan shi afwan akalla dai wanda ya ba shekara 5 ko 6 ko 7 ko 10, haka shi ma aka yi ta yankewa wasu, kuma ungozo mace makociya wacce ba abin da ake bata sai wani abu daga cikin naman suna ko dan wani abu dai ba da bai taka kara ya karya ba, ita za ta karɓi haihuwan. Da kuma ba in ma an haihu din karo ake yi saboda zumunci a kula, kuma yaron ba wani makaranta ake kai shi mai tsada da ya taso shekara 10, ƙasa da shekara 10 za a bashi fatanya ya je gona a taru tare a noma abin da za a ci. Irin wannan rayuwan don sun hayayyafa suna da uzuri kila, amma idan zamani ya canza ya zama yaran nan suna buƙatan kula, saboda kalan zamanin da muke ciki. Da kowane mutum a cikin unguwa yaya ne ko baba na duk yaran unguwa. Yanzu kuma abin da kawai wannan masu girman a unguwa suke bukata, a ɗan kawar da kai daga yaran, su fara koya musu shaye-shaye, su fara koya musu munanan ɗabi'u. Saboda haka a wannan yanayin da mutum ya san cewa zai haifi yara, baya da lokacin da zai basu na kulawa, baya da lokacin da zai basu na tarbiyya, kuma mujtama ɗin da ake rayuwa a cikinsa ba mujtama ne mai taimakawa wannan kulawan, wato wanda za ta taimaka masa cikin wannan kulawan da wannan tarbiyyan ba. Kuma bayan wannan duka ba yi da ƙarfin, saboda rayuwan ta zama madiyya, wato to material, ta yanda ka dai sani daga haihuwan ma yanzu, da tsumma ne ake sa wa yaro in ya yi najasa a ciki a cire a wanke a ƙara sa mashi wani. Yanzu pampers ne, pampers kaɗai ya isa magana. Kowace mata abin da take so ya gama ta naɗe ta yar, yaran pampers ne. Ko in ya fara tasowa magana ake yi na hidindimun karatu, hidindimun rayuwa, hidindimun asibiti, hidindimun kuma sannan muna yawan faɗi mu ta cewa ƙasarmu na da arziki. Shi arziki kalma ce nisbiya, wato menene nisbiya? Relative. Na'am, idan kuna ku 10 kuna da miliyan 100 misali, kila kuna da arziki,
amma in kuka zama ku 100 kuna da miliyan 100, miliyan 100 ce dai amma ba ku da arziki. Balle ma idan ba ku kyautata amfani da atsakal bashariyan da Allah ya ba ku, watan baiwa na ɗan adam da kuke da shi. Sai ka samu mutum nawa ne cikin tarin al'umma suke ba da gudunmuwa na gaskiya cikin ginin al'umma. Don haka a wannan yanayin da muke rayuwa, kawai ba abin da muka iya sai kare tanakahu tanasalu mi ta auratayya, muna haihuwan 'ya'ya, ba mu da kula da wannan 'ya'yan. Mujtama ba mai tausayi da zai taimake mu cikin kulawa da shi ba. Mu kanmu ba mu tsaya ba, sannan hukumomi ma corruption ya danne lamurra. Abin da ya kamata, ba na ce in an raba mawarid din zai ishi al'umma ba ne, amma akalla za a kamanta. To wannan kamantawan ma kuma ba a same shi ba, da dalilai da dama. Baya daga cikin hikima, baya daga cikin hikima. Abin da muke bukata yanzu shine iyaye su duba su ga maza da mata yaya suke da lokacin baiwa 'ya'yansu kyakkyawan tarbiyya, tarbiyyar da addini ta yi umarni da shi. Suna da lokacin da za su iya renon waɗannan yaran, suna da lokacin da za su iya kulawa da wannan yaran, suna da lokacin da za su iya baiwa wannan yaran. Yanzu ilimi kawai kuma sannan zai yi wani ya ce ai wannan duk ba sharaɗi ba ne, ba kaza ba. To amma shi wanda yake yin wannan ya san me yasa yake yi, ya san me yasa ya zama shi sharaɗi. Karatu kawai in kana son ka ba yaro, a zamanin da, lokacin da yaro rayuwa take dogara da hannu kaɗai, da yaro ya kai shekara 17, shekarun balaga, ba ma wajibi bane iyaye masu ciyar da shi, saboda fard din kaddarawan shine a wannan shekarun ko dako zai iya zuwa yi da kanshi ya rike rayuwarsa. Komi zai iya yi tunda ya kai shekarun da zai iya yin wani abu da hannunsa ya rayu. Yanzu rayuwa ta koma ƙwaƙwalwa. Ita kuma ƙwaƙwalwa don a gama tarbiyyantanta an zo da wani tsari, wai a yi karatu, a yi primary, a yi secondary, a yi jami'a. Bayan jami'an ma kila ana buƙatar wasu professional certificates, ana buƙatar wasu ƙara ƙwarewa a wasu abubuwa. Sai ga yaro kafin ya kai lokacin da zai iya tsayawa ya dogara da kansa, aiki ne mai yawa al'umma take buƙatar ta yi a ciki. Don haka tanasalu anan, takafaru anan, gaskiya yana nufin ƙarfi, yawa ne na ƙarfi, ƙarfi ne na al'umma, ba ƙarfi na guzuma ba, ta kwance uwa kwance. Ƙarfi na yawa na al'umman da za ta yi yawa da ƙarfi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wata rana, ya ce a ƙirga mashi mutanen Madina. Aka ƙirga irin ƙirgawa na ƙaddarawa, aka ce sun kai mutum 12,000. Ya ce to mutane 12,000 sun isa su gina duk abin da ake so. In kaga kun kasa yin wani abu, to ba dan karanci bane, sai dan ba ku haɗu kun yi wajibin ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yace mutane suna nan kaman raƙuma 100, amma a ciki ba za ka ɗasabi wacce ta iya ɗaukan mutum da kaya ta tafi ta je inda ake son zuwa ba. Abin da nake so in faɗi a nan a takaice, wato al'ummar mu tana buƙatan ta faɗaka cewa, ina jin ana so a kira sallah ko? To bari mu jira a kira sallah tukuna sai mu ci gaba. Okay, ba kiran sallah bane. Na? Okay.
to saboda haka takaice akramaka Allah abin da nake so in faɗi shine mu yanzu matsalar mu ba yawa bane, matsalar mu kyautata amfana da wannan yawan namu, mu mai da su mutane wanda addini zai alfahari da su, ba karmami ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yace kuna nan da yawa amma yawa kamar na karmami ko yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah qala bal antum kathir lakinnakum butha'un ka butha'is sayl, kuna nan kun zama kaman irin wannan karmamin da yake taruwa a saman ruwan da yake gudu kawai yana gudu da ku ba duk inda aka nufa. Wato butha'us sayl din nan ban san ko wani yayi littafi akan shi ba, amma ya cancanci a wallafa littafi akan wannan tashbihin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Butha'us sayl, wato me yasa aka kamanta mu? Ina yawan wannan magana. Shi fa gufa in ka lura da yanda yake tarin ciyawa ne da itatuwa da kara da sauransu a saman ruwa, zaka gan shi ya taru, ka ɗauka dutse ne ma, ka ɗauka wani abin a zo a gani ne, amma da zaka ɗibi ruwa na murfin wannan roban ka watsa mashi sai ya watsa ko kuma duk inda ruwa ya yi da shi iska ya yi da shi yi yake yi, ba ya da wani mabda'i nashi da zai ce ni ina tsaye akan wannan ko ga inda nake so in nufa, duk inda aka yi da shi can yake yi. La ilaha illallah sayyidina wannan magana tana cikin gaskiyan da take da wuyan faɗa, saboda mutane ƙanana wanda suke ƙasa tana cikin maganar da ba su iya ganewa. Sai su ga kaman wannan yawan na adadi shine ɗaukaka. Zai iya zama haka a demokradiyya lokacin da ake kirgawa 1, 2, 3 da babban shehin malami da ɗan tasha duk mutum ɗaiɗai ne. Wannan kuma dama yana daga cikin haukan demokradiyya. Wannan hauka ne daga cikin haukan da demokradiyya ta zo da su. A musulunci ba haka tsarin yake ba. A musulunci akwai mutum ɗaya daidai da 1000. Saboda haka irin waɗannan mutanen ahlul hilli wal aqdi irin su ne suke zaben shugaba, wanda suka zama mutane, aka yadda da hankalinsu, aka yadda da iliminsu, aka yadda da addininsu, aka yadda da wayewansu, aka yadda da wato suka kai wani matsayi kamar dai a ce majalisa ta dattijai misali, ko wasu dai zababbun mutane a cikin al'umma, zababbu na gaskiya, ba wai saboda kuɗinsu ko saboda influence ɗinsu ba, ko da har masu influence ɗin ma ana bukata, to amma dai malamai salihai nagartattun mutane masu zurfin tunani da irin su ake tarawa cikin al'umma sai su zaɓi, ba wai a zo da ɗan daba da ɗan tasha da ɗan kowa ma dai kowane mashirmaci da nagartacce dukansu wai ɗai ne. Ka sami babban malami kamar Shehu Abdullahi Gwandu ka ce wai mutum ɗaya ne, ka sami ɗan tasha ka ce wai mutum ɗaya ne, ƙura'ansu ɗai ne. Ai kaga wannan kawai daga cikin kurakuran demokradiyya ne, amma tun da haka ta zo da shi hakan za a yi kokari a tafi a kai. Ala kulli halin, wato akramaka Allah, al'ummar mu
tana buƙatan yawa na gaskiya. In za mu yi magana ta ishara, zan yi magana ta ishara, yanzu mu ce yawa. To yanzu menene yawa? Menene yawa? In ka zo cikin tsarin ilimi, wake da makarantu tun daga ƙasa har jami'o'i, wake da bankuna, wa yake rike da tattalin arziki, wa yake rike da tsaro, wa yake rike da health sector, wa yake rike da abubuwa mafi muhimmanci da al'umma ke bukata. To wannan shine yawan gaskiya. Gwargwadon nisban ku a cikin rike waɗannan abubuwan, gwargwadon nisban ku a yawa na gaskiya. Ba wancan yawan da yawa ne kawai na number, wanda yake galiban idan ba a kyautata amfani da shi ba zai iya komawa ma nikma ga al'umma. Dan haka gaskiya wato addinin da ya umarni da ai aure ai yawa, tanakahu takatharu, shine kuma yayi umarni da gina dan adam nagartaccen ginawa, shine yayi umarni yayi hani da zaman banza, shine yayi umarni da musulmi yayi kokari ya zama wato musulmi mai karfi kuma anan ka tabbatar ba ana nufin karfin dambe bane. Karfi ma'anona yake da shi kowanne gwargwadon, yanzu karfi kila na technology ne. To me yasa ba za mu ɗauki duka waɗannan umarnin mu haɗa su mu aiki da su a lokaci ɗaya ba? Sai yawa ya zama mana rahma, sai yawa ya zama mana ni'ima. Maimakon irin abin da muke gani yanzu a cikin al'umma wanda yake abin tausayi ne kuma haɗari ne ƙwarai ma a cikin al'umma ɗin, irin wannan yawan gairu muwajjah, wanda da yawa daga cikin vices da ake fama da shi a cikin al'umma dalilin su kenan. Allah ya kare mu. Na san da yawan mutane a nan ba san cewa har yanzu a azuzuwa a makarantu a garuruwanmu a cikin class ɗaya na primary school ko secondary school ana samun yara 200, 300, 400 a aji ɗaya ba. Aji ɗaya class ɗaya a primary ana samun wannan adadin. Al'adhal amar, mafi muni shine wanda ba su sami shigowa makarantar ba sun fi yawa. Mafi muni daga wannan shine wanda ba su sami shigowa ko kuma ma ba su ma tuna shiga makarantar na da muhimmanci ba, sun fi waɗannan da suke cikin makarantar yawa. Da kuma wannan ne yawan da muke magana a kai. Allah ya kare mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.